Bakin gwamnonin arewacin Najeriya ya zo ɗaya wajen gira ga gwamnatin tarayya domin ta sahale musu don ƙirƙirar 'yan sandan jihohi. Hakan na nufin cewa za a rushe 'yan sanda da ke ƙarƙashin gwamnatin tarayya kenan ko yaya? Don jin yadda abin yake, ƙwararren lauyan nan Barista Audu Bulama Bukarti ya fayyace duk yadda lamuran yake da yadda doka ta tanada a wata zantawa da yi da kafar yada labarai ta BBC Hausa. Ku biyo mu. Maganan wato 'yan sandan jiha abu ne wanda aka dade ana kiraye-kiraye, amma iya 'yan kudu ne suke wannan kiraye-kiraye, 'yan arewa ba sa wannan kira domin suna ganin ba maslaha ba ne ga kasar. To yanzu tura ce ta kai bango, kuma sun yanke kauna cewa gwamnatin tarayya za ta iya, shi yasa har kaga wato daga arewa an fito ana wannan kiraye-kiraye. Kuma tunda aka samu wannan kiraye-kiraye daga arewa, ka iya cewa a yanzu bakin Najeriya ya zo ɗaya kenan, domin dama 'yan kudu sun daɗe suna nema a kirkiri 'yan sandan jiha. Kamar abu ne mai yiwuwa a samar da waɗannan 'yan sanda a matakin jihohi ɗin haka? To abu ne mai yiwuwa idan aka yi wa kundin tsarin mulki gyara. Gyaran kundin tsarin mulki yana da matukar wuya, amma za a iya yi. Domin in ka duba tanajen kundin tsarin mulkin, ya tanaji cewa ne wato ya kasance akwai rundunar 'yan sanda guda ɗaya a ƙarƙashin gwamnatin tarayya da shugabansu kwaya ɗaya. Kenan idan kana so ka wargaza wannan ka ba wa jihohi dama, to lalle ne sai ka yi wa kundin tsarin mulkin gyaran fuska ta yadda zai tanaji cewa akwai 'yan sandan tarayya sannan kuma a yi 'yan sandan jihohi. Ana cewa akwai fargabar idan aka samar da irin waɗannan 'yan sanda mai yiwuwa gwamnoni su yi amfani da su wajen cizguna wasu musamman 'yan jam'iyyar hamayya. Kai me kake gani? To ai gaskiya Malam Zaharuddin, wato abin ya zama kaman gaba kura baya sayaki ne. Domin yanzu da ake kiraye-kirayen cewa wai ai 'yan sandan jihohi, ka duba mana sauran abubuwan da a yanzu suke karkashin jiha, shin ingancinsu ya fi na gwamnatin tarayya ne? Misali asibitocin jiha da makarantun jiha da sauran abubuwa da yanzu haka kundin tsarin mulki ya ba wa gwamnoni ya fi na gwamnatin tarayya inganci? Ashe kenan ko da ka ba wa jihohi 'yan sanda ba lalle harkar ta gyaru ba, domin gwamnoni ba su nuna bisa alama cewa ga abubuwan da suke hannunmu wanda muke kokari fiye da gwamnatin tarayya ba. Abu na biyu kuma akwai tsoro na cewa idan fa aka ba wa gwamnoni daman yin 'yan sandan su na kansu, to wato gwamnoni za su yi amfani da wannan 'yan sanda wajen cizguna wa dukan wanda ba sa so, musamman 'yan adawa. Kuma babban misalin da za ka duba ka gane cewa haka za ta iya faruwa shine hukumomin zaɓe na jihohi. Tun da aka ba wa gwamnoni daman yin zaben ƙananan hukumomi, yana da wuya ka ga wata jiha ƙwaya ɗaya a Najeriya tun daga ranar da aka ba su zuwa yanzu da za ka je ta taɓa wani zaɓe mai inganci. To tsoron da ake shine in kai ɗan sandan jiha irin wannan za su mai da su yaransu. To a irin wannan yanayi me ya kamata a yi kenan don a samu maslaha, tunda yanzu buƙatar cewa a samar da 'yan sandan jiha ɗin kamar yana ƙaruwa? To in ya zama dole sai an yi 'yan sandan jiha, hanyar da za a bi a samu a magance matsaloli shine na farko a yi dalla-dalla, a fito da dokar da za ta yi dalla-dalla akan huruminsu da kuma hurumin 'yan sandan tarayya. Domin akwai ƙasashen da za a ga akwai 'yan sandan tarayya akwai na jiha, amma kowanne yana da hurumin da doka ta ware masa kuma yana nan dalla-dalla, wani ba zai shiga aikin wani ba. Sannan kuma dole ne a tashi iyakokin jihohi a ware dalla-dalla don kar a samu artabu tsakanin 'yan sandan jiha ɗaya da jiha ɗaya har ta zama dole. Sannan kuma ya zama makaminsu yana ƙarƙashin shugaban ƙasa ne ko gwamnatin tarayya, ta yadda wani gwamna ba zai shigo da makamai da suka wuce kima ya zo ya yi ƙoƙarin ɓallewa daga Najeriya ba.